أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kaman kullum dai Allah mai kowa mai komai a cikin ƙudurarsa da ikonsa da horewarsa da sauwaƙewarsa ya ƙara dawo da mu wannan tasha mai albarka Magani Media TV. Za mu ci gaba da yi muku bayani a cikin al'amuran da suka shafi magunguna, cututtuka da kuma yadda ake ana karya sihiri da kuma asirai na buɗi da sauransu. Kamar yadda muka sani wa ƙarta dawanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi ya yi magani kuma bai hana a yi magani ba, kuma sahabbai sun yi magunguna da dama. Gashi nan magani ba wani abu ne. Imamu Zanuji ma cewa yayi al-ilmu ilmani, ilimi kala biyu ne. Ya ce alfiƙihu lil adiyan, watan ilimin fiƙihu domin addinai, sannan kuma ya ce waɗibu lil abadan, da kuma watan ilimi na magani domin jikunkuna. Saboda haka alhamdulillahi yanzu bayanin da za mu yi muku magani da yake da alaƙa da ciwon shawara, mutum ya rika jin yawan kasala, yawan bacci, in mai ilimi ne baya iya nazari, in mai neman kuɗi ne baya iyawa. Saboda haka za mu ba ku wannan domin soyayya mu da annabi alaihi salatu wasalam. Na farko dai za a samu sauyar baushe, wani itace ne da ake cewa baushe, da ta kwandarin baushe, duka dai itatuwa ne. Sai a samu jaddawa, sai a yi salala da jakkanwa kaɗan. To insha Allah za a warke, za a daina jin kasala ga baki daya. Salala za a yi a rika sha, kuma za a iya sa siga ma inda ba mutum yana da diabetes ba. Sannan maganin ƙabar ciki, idan mutum yana da ƙabar ciki, maimakon ya je a yi mai fiɗa, inda ba abin ya tsananta ba, ga abin da ya kamata yi. Ya samu gwandar jeji, sauya gwandar jeji. Sai a samu a yi ɗauri guda uku. Idan aka yi ɗauri uku, kowane ɗauri ɗaya sai a yi salala da jar dawa ta kwana 3. Ya zama sanda za a kammala zai zama kwana 9 kenan daidai. To in Allah ya yarda za a warke, insha Allah za a warke in aka yi wannan. Kuma maganin yana da matuƙar amfani sosai, don har wankin ciki yana yi, don wasu datti da sauransu ji za su fita. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka fi sani da mai nasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV, ranar Talata karfe 8 na dare, ana maimaici ranar Asabar karfe 3 na yamma. Sannan jama'a kar ku manta, ku ci gaba da kallon tashoshinmu tagwaye guda biyu, shine fassara mafarki TV, wanda mafarki muke fassara a ciki, muna da sama da bidiyo 1000. Sannan kuma da wannan tasha mai albarka Magani Media TV, wanda muna sanya wannan program da nake a kansa. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.